Titsiye sai a samu fa'ili marfu'i ko? To baka kawo fa'ilin bala marfu'i la makhfudi. Ba a samu fa'ili ba kwata-kwata na titsiyen. Da haka dole aka haƙura da maganar titsiye aka koma cewa magana ce ta a karɓi statement kawai. Ina ba da muna fahimta. Matakin da ta ɗauka mun san shi wanda za ta ɗauka, wanda ya kamata ta ɗauka an san shi. In ba ta ɗauke shi ba, to it means sai kuma jama'a su kuma su ɗauka. Jama'a kun yadda bawan Allah nan tuni shekarunsa suka wuce hankalinsa? Tuni shekarunsa suka yi wa hankalinsa nisa? To ita gwamnati kai ka san matakin da ya kamata ta ɗauka ko kuma shari'a za ka barwa? Yanzu dama ka kai ƙara kai ka san subhanallah wani irin son zuciya ne wannan, wani irin hauka ne kuma wannan? Ai iya abin da yake gare ku shine ku kai ƙarar ku danƙa wa gwamnatin in kun yarda da adalcinta. Shikenan sai ku jira. Idan kuna tuhumar cewa ba a yi muku adalci ba, ba za ku ɗauki hukunci a hannunku ba, ‘yan ɗariƙa makwarari, ba hukunci za ku ɗauka a hannunku ba, daga nan sai ku yi appeal, ƙarar da za ku sake kaiwa, ku jira ku ga abin da shari'a ta gaba za ta yi. Idan kuna ganin gwamnatin jihar Kano duk wannan abu da ta yi muku na adalci, ta tsaya yara fa daga filin balfa su suka fara tarar gwamna, amma gwamna saboda karamci ya tsaya ya saurare su. Gwamna fa ya tsaya ya saurari yara a kan titi. Kuma ya ce to ku je ga yanda system ɗin yake, ku je a rubuto a kai wa sakataren gwamnati. Aka yi. Gwamna kuma ya sake karɓar wannan rubutun naku, ya ƙara ba wa shura, ya ce wa shura ta tsaya ta tantance. Ku kuma aka ba ku dama ku zo wajen shura don a shirya zama, ba ku zo ba, har shura ta gaji da jira, shura ta zo ta yi zaman abin nan, karɓar statement. Duk wannan abin da gwamnati ta yi muku, amma wai kuna zargin gwamnatin ba za ta yi muku adalci ba? Haba makwarari. A daidai ina ne, ni ina so in da za ka iya gaya mana, da Allah kana shekara nawa ne shekarunka suka yi tsalle suka yi gaba suka baro hankalinka? Da Allah daga yaushe ne 2000 nawa ko 1990 nawa ko 80 nawa ne? Kai ko ma ko 70 nawa ne? 1970 nawa ne aka samu wato saɓani tsakanin shekarunka da hankalinka? Shekarun suka yi gaba suka manto hankalin. Ya za ka dinga waɗannan maganganun? Ya za ka dinga waɗannan maganganun? Ai waɗannan maganganu ne na jahili kuma mara hankali. Amma jahili in Allah ya taimake shi yana da hankali, ai ba zai faɗi maganganun da kake faɗa ba. Ɗariƙar Kadiriya ba shakka idan gwamnati ba ta komai ba, a wannan mu ma za mu ci gaba kamar yadda doka ta ba da dama. Kai fa ɗariƙar Tijjaniyan nan fa suka sanar a labarai suka ce su fa ba su da alaƙa da kai. An ce za kana da wani matsayi suka ce fa sun kore ka. Kuma kana ƙoƙarin kai fashin ɗariƙar Kadiriyan nan daga wajen shugaban ɗariƙar Kadiriya mai ci shine Karibu, mai bishiyar Annabi Adamu, mai sandan bishiyar Annabi Adamu. Ka zo kana ƙoƙarin za ka yi masa fashin ɗariƙar bayan kuma ya gama tattara kayayyakin ɗariƙarsa tsaf yana kasuwancinsa yadda ya kamata. Kuma 'yan ɗariƙar sun ce su ba su san ka ba, ba sa tare da kai. Kai kuma baka fito daga gidan abin nan Shehu Yusufu makwarari ba, baka fito daga gidansa ba. Bari a ce ai wani mai faɗa a ji ne a cikin ɗariƙar Kadiriya. A'a. Aka wakala al'ummar jihar Kano da wajenta za su zo su ji kaɗan daga bitar abubuwan da kuke fata ko bukatunku daga nan. Abin da muke fata shine a mutumin nan ya yi ikirari, kuma ikirarin nan ya shiga al'umma, ya shiga duniya, da an ji me ya ci. Ko babu kotu, ko ba kowa, mutane sun san ka'ida. Kamar ka ce a baka canji ne na 1,000 a baka 500 guda biyu. Cabbe jam, lallai wannan kam. Yanzu shari'a ce daidai yadda a canza 1,500 guda biyu? Ni na ɗauka da ɗan jaridan ya ce maka me kuke fata? Kusan da yana da hankali, da shekarunsa sun taho tare da hankalinsa ba su manto shi ba. Kun san da abin da zai ce? Sai ce abin da muke fata shine
wannan gwamnati ta yi adalci ko wannan shari'a ƙara da muka kai yanzu an karɓi statement to muna fatan a yi adalci. Da yana da hankali kenan. Amma wai shi kawai abin da yake so ɗin nan shine adalcin. Kaga wannan baka yi magana wacce masu hankali za su iya saurara su gazgata ka ba, makwarari. Kuma abin da ya ja hakan saboda baka da alaka da hankalin, dole ba za ka iya magana mai ta hankalin ba. Ba za ka iya yi ba. Ba a bukata a ce ba 10 ba 1000 ba ce. Waccan 1000 ce guda ɗaya in an fasa ta 500 ta zama 1000. So da ka je ka fasa 1500 za ka ga abin da zai za ka ga abin da za a yi. Jama'a wannan shine fa abin da ya faru. Wannan shine iya sakarcin da ya faru daga ɓangaren 'yan ɗariƙa. Akwai abubuwa daban-daban. Akwai abubuwa daban-daban da ya kamata a shigar da su. Amma ina ganin